Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood. Ruwa kusan shine rayuwa, tunda komai daga ruwa yake. Ruwa ya kasance cikin rukuni uku. Ruwa a yadda yake ko kuma kankara na sauya canja launi ko yanayi ya koma kankara, sannan kuma akwai ruwa mai tururi. Ruwa kamar yadda aka sani, gajimare, kankara, hazo a kasashen turai da sauransu duk ruwa ne. Ruwa shine kashi 70 na wannan duniyar da muke ciki, yafi komai yawa a duniya. Haka kuma amfaninsa ya taɓa kusan duk wani abu mai rai da mara rai a duniya. Kamar yadda ruwa yake magani, haka yake da duk wani abu da yake da rai a doron ƙasa. Idan aka lura, ruwan da yake jikinmu da wanda muke sha da wanda ake zubarwa da kuma wanda yake sauka daga sama duk guri ɗaya yake tafiya. Duk da cewa shi ruwa baya ɗauke da wasu sinadarai na gina jiki, babu wani abu mai rai da zai iya rayuwa ba tare da ruwa ba. Wani abin mamaki shine duk da cewa ruwa ne kashi 70 na duniya, kashi 2.1 ne kawai dukkanin ruwan da ke duniya yake da tsaftar da za a iya sha. Saboda haka ne ma wannan shirin ya fi mai da kai akan ruwan sha, ba wai kowane ruwa ba. Masana sun fitar da ƙididdigar cewa nan da shekara ta 2025 fiye da rabin ɗaukacin mutanen da ke duniya za su fuskanci matsalar ruwan sha. Akwai rahotanni da ya fito cikin watan Nuwamba na shekara ta 2900 wanda ya nuna cewa nan da shekara ta 2030 mutanen da ke buƙatar ruwan sha za su ƙaru da kashi 50. Wannan ya nuna dole ɗan adam ya ƙara hanyoyin samar da ruwan sha fiye da waɗanda ake da su yanzu. Ruwa yana da matuƙar amfani ga jikin ɗan adam ta ɓangaren zubar da abin da jiki baya buƙata da kuma ta ɓangaren numfashi. Ruwa na da muhimmancin gaske. Ko abincin da muke ci kowanne akwai ruwa a cikinsa. Haka kuma duk abin da muka ci ruwa na taimakawa wajen markaɗa su da kuma aika su zuwa wajen da ake buƙatar su a jikin ɗan adam. Idan muka ƙara waiwayawa batun ruwan sha, za mu ga cewa akwai hanyoyi da dama da ake sarrafa ruwa ko na kogi ko na sama domin ya zama mai tsafta da za a iya sha. Wannan ne ma ya sa idan mutum ya ziyarci ma'aikatar samar da ruwa zai ga yadda ake amfani da hanyoyin kimiyya da fasaha wajen mai da ruwa ya zama wanda za a iya sha ko amfani da shi wajen girka abinci da kuma haɗa wasu abubuwan da ake sha ko yin magani da su. Wannan ne ya mai da ruwa abinci ko magani a gare mu a cikin wannan shiri na abincin mu maganin mu. Wannan satin muna tafe da wani muhimmin abu wanda yake a rayuwa ya kunshi kusan kashi 60 abin da yake gudana a cikin jikinmu gabaki daya. Wai kar a gani nama ne ko jini ko a'a, to shi dai ruwan a takaiciya shine yake dauke da kusan kimanin kashi 60 na, kuma shine abokin rayuwa kuma shine abokin tafiya wanda idan babu shi abubuwa da yawa ba za su gudana ba a cikin jikinmu. Shi dai ruwa daga farko dai shine wani abu ne wanda aka samu iskar nan ta oxygen wacce take gudana a cikin jini, ko da yaushe take daukar jini take kaiwa ko ina sako cikin jikin mutum, da kuma hydrogen. To waɗannan abubuwa guda biyu ne su ne suka haɗu suka ba da ruwa. Za ku ji ana cewa H2O da turanci kenan. Wannan shine ruwa. Kuma a bisa la'akari in muka kalli yadda duniyar mu take a yanzu, ita kuma ta kunshi kusan kashi 70 na ruwa, wanda kasar da muke kai kawai kashi 30 ce ko ina. To kaga ruwa dai ba zai zama mana wani abu wanda yake da wahala ba. Abin da yake da wahala shine yadda za a samu dai a tsaftace shi kuma a yi amfani da shi
a yau da kullum. Shi wannan ruwan da muke gani yana da matukar muhimmanci a rayuwarmu. Mu fara ɗauka daga lokacin da mutum ya tashi da safe, idan mutum zai iya daurewa ya yi wannan abin da muke kira water therapy da safe, in ka tashi ka samu kamar cikin wannan glass din ya ishe ka sha na ruwa, wanda idan ka sha shi zai taimaka jikinka sosai da sosai wajen samun kuzari a jiki, da kuma zai bi cikin hanyoyin jininka, tunda mun gaya muku cewa ma yana dauke da iskar oxygen shi ruwan, zai taimaka sosai ya dauki iska, ya dauki jini duk inda yake, ya ci gaba da aiki inda zai dinga kewaya a cikin jikin mutum yadda ya kamata. To shi wannan ruwa dai da muke magana a kai, muna amfani da yana mana amfani sosai wajen harkokinmu na yau da kullum, wajen samun kuzari da ƙarfin jiki yadda za mu yi aiki. Saboda duk sanda ka samu at least ka ce ka rasa ruwa kamar kimanin kaso 2/100 a cikin jikinka, mutum zai ji jiki, mutum zai ce saboda mai a ce ka rasa kaso 2 sosai ma kuwa. Don haka shi sa yake da amfani a kullum idan mutum ya tashi da awa 24 nan da muke da shi, inda yawan mutum zai iya shan cikin wannan glass din at least shine mafi karanci ya sha wannan glass din so 8, to insha Allah zai taimaka wa jikin mutum ya zauna lafiya da yadda ya kamata. Kuma magana zama lafiya din da muke magana, akwai abubuwa da yawa karancin ruwa a jiki yana kawo su, kamar abin da muke kira dehydration, wanda yake shine karancin ruwa kamar lokacin zafi haka, ko kuma lokacin da mutane suka yi motsa jiki yadda ya kamata. To shi karancin ruwan a jiki yana kawo kamar misalin ciwon kai haka, na wannan yanayin na karancin ruwan. To idan kuma mutum ya ɗauki ruwan ya sha, zai ga ya samu sauƙi daga wannan ciwon kan. Yana da matuƙar muhimmanci sosai ga mutane su dinga kulawa da shan ruwa. To banda magana ciwon kan ma da karancin ruwan yake kawa, kamar irin wanda suke fama da in suka je asibiti likita ya duba su, za a ce musu ko kuma wajen yin fitsari suna jin zafi da sauransu, saboda sinadarai da suke cikin jikin mutum sun daskare saboda karancin ruwa. Za a dinga sai a ba mutum ma a ce mutum ya daina shiga rana saboda ruwan jikinsa ya daina konewa, kuma a ce ya dinga yawan shan ruwa sosai. Shi ruwan da kake sha sosai zai dinga kokari yana wanke wajen kodar da kuma duk irin waɗannan sinadaran waɗanda suka daskare akan kodar. Ruwan zai taimaka maka sosai da sosai a irin wannan. Duk da haka dai shi ruwa kamar ga mutane, in mutum zai ci abinci yana so, mutum yana irin mutane wanda suke da kiba suna so su rage kiba, shi ma yana taimaka sosai wajen rage kiba. Ce to garin agato abinda ake yi shine minti 30 kafin mutum ya ci abinci ya sha ruwa, ko da wannan glass cup din ne guda daya, idan ya sha sannan bayan minti 30 ya zauna ya ci abincinsa. To abinda muke magana ana, saboda shi ruwan yana enhancing metabolic, yana enhancing metabolism, yana ƙara wajen sarrafa abincin da yake cikin jikin mutum, da kuma kone shi calories din. Saboda in fact ma idan mutum ya tashi zai sha ruwan, idan ya sha wanda yake da ɗan sanyi, to kuma zaka ba jikinka aiki ne, saboda shi jikin nan naka zai kokari yayi aiki yanda zai dumama ruwan nan a cikin jikinka, inda zai sarrafa ya je ko ina a cikin jikinka. Kamar kayan maganar cin abinci, wasu ina jin ko da yake ban sani ba suna cewa bai kamata mutum yana cin abinci yana shan ruwa tare da abinci. Ai dama ban ci to ai tambaya ce ne ta kana cikin bayani na da tsika ne, wanda zaka ci gaba da dora bayanin ka akai. To yawanci dama abinda masana suke magana akai shine a koda yaushe abu ne guda biyu. Minti 30 kafin ka ci abinci zaka sha ruwa, bacin ka ci abinci ya danganta da inda zaka iya minti 10 ne, minti 15 sannan ka dora da ruwa. Saboda me? Saboda ka ba wa shi ruwan dama yanda zai inda abincin ya narke shi, kuma inda ruwan zai shiga shi kuma zai dauki abincin ya kai shi ko ina a cikin jikin mutum. Shine abinda masana yawanci suke magana akan maganar backspace. Amma wasu kuma ba sa iyawa saboda yanayi na sabo da suke da shi, suna cin abinci suna shan ruwa. Amma dai gaskiya a bisa abinda masana suke magana ba abu bane wanda yake da kyau. Mutum in zai iya daurewa bacin ya gama cin abincin da wasu 'yan lokatai sannan sai ya ɗauki ruwan nan sai ya sha. Banda waɗannan amfanunuka da muke magana, kuma wajen sarrafa ƙwaƙwalwa ma yana taimakawa sosai, wanda ƙwaƙwalwa nan da muke ji muke gani kusan rabin aikace-aikace, kuma ce abinda duk gaba ɗaya ma aikace-aikacen ɗan adam ƙwaƙwalwa ce take ɗaukarsa take yi masa shi.
to idan akwai karancin ruwa a jikin mutum bai shan ruwa da ya kamata, to shi ma zai samu matsala ta wajen tunani da kuma aiwatar da ayyukansa na yau da kullum, hatta karfin jiki ma duka gabaki daya. To kwakwalwa yana taimaka kwakwalwa sosai wajen gudanar da aikin ta yadda ya kamata a jikin dan adam. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin muhimman abubuwan da ruwa suke taimaka mana da su. Kamar yadda kake ta bayani akan ruwan nan, ma Nazir, ina da wata tambaya ce da nake so maka. Kaga kamar mutum aka ce misali zaka ga sami irin gudawa, sai ce ruwan jikin shi ya ƙare, wanda kuma wani har yana kawo ga mutuwa, wanda in mutum ya samu dan lokaci mai tsawo haka ya dauka yana wannan bayan gidan ko gudawa haka, zaka ga an ce ya kawo masa matsala, wanda har yana galabaita. To ta yaya wannan ruwan yake fita daga jikin mutum? Yau to ai shine kamar maganar da nayi kamar dazu nake cewa idan mutum ya rasa koda kaso 2 ne a bisa 100 na ruwan da yake jikin mutum zai galabaita yadda ya kamata. Wai ba ta gumi muke fitar da wannan ruwan ba, shine kamar abinda Malam Tijani yake magana, shine kamar ta hanyar mutum ya ci wani abu ya bata mishi ciki, so waɗannan su kuma ƙwayoyin halittar su ne suke shiga cikin mutum, in suka shiga za su ci gaba da haifa, in suka ci gaba to wannan ƙwayoyin cutar su ne suke janyowa ake wannan guda. Saboda dama mun faɗa mun ce shi jikin mutum gabaki ɗaya kusan kashi 60 bisa 100 na jikin mutum ruwa ne. To don haka abinda yake wannan ƙwayoyin halitta idan suka shiga cikin mutum suka haifa ba abinda zai, kuma duk wani bakon abu idan ya zo cikin jikin mutum abinda kullun jiki yake kokari shine ya fitar da wannan bakon abin daga jikinsa. To a wannan layin na fitar da wannan bakon abin da yake cikin jiki da wannan ƙwayoyin halitta sai i fitar kuma har da ruwan da yake cikin jikinka, saboda bai da zai wannan ƙwayoyin halitta su fita daga cikin jikinka ba tare da sun fito tare da ruwan ba. Don haka wannan ruwan da mutum yake rasawa a jikinsa za ka samu cewa ya galabaita yadda ya kamata, kuma akan yi amfani da ruwan gishiri da siga domin a maida wannan ruwan da yake cikin jikin mutum. Wani ana bai shi yana sha, wani kuma akan sa masa ta hanyar allura wanda zai dinga shiga cikin jikinsa ta jijiya. Amma misali ga mutanen da suke da hawan jini yawanci ba a cewa su sha wannan ruwan gishiri siga, don akan ba su wani ruwa ne wanda ake kiran shi ringa, wanda shi kuma yana da karancin sodium ba kamar wancan ba, karancin gishiri a ciki, saboda shi gishirin ko da yaushe yana kuma daga jinin nasu ya dinga hawa inda zai cutar da lafiyarsu. To wannan shine kaɗan daga cikin irin wannan abubuwa. To banda wannan ma akwai magana ta kamar cushewar ciki haka, idan mutum ya samu irin cikinsa dinnan ya cushe ya kumbura dinnan, to mutum zai sha ruwa yadda ya kamata zai taimaka masa sosai, saboda shi wannan ruwan shine zai shiga cikin jikin mutum, kuma sannan wajen bayan gari zai baka dama ka samu kai bayan gari a cikin sauki ba tare da ka sha wahala ba, kuma zai saba maka da kumburin cikin. Kuma abinda ake bukata mutum ya amfani da shi na ruwa a kullun shine 2 liters of water, shine lita 2 na ruwa, kamar rabin galan kenan. Ka mana bayani amfanin ruwa, wanda kuma gaskiya ni kana na amfana da abubuwa da yawa. To ni na da wata tambaya ce da zan kare maka. Shi ruwa da yake jikin mutum, kamar misali yadda yake fita, inda akwai hanyoyi da dama da ruwan yake fita bayan jiki ya gama sarrafa shi, wanda akwai wanda ake ta fitarwa ta fata ta jiki shine kamar gumi. To shi kuma wani irin bayani za ka yi masu kallon wanda za su gane amfanin ruwan na taimaka jiki na fitar da wayannan abubuwa? To abinda ake magana shi mun ce, kuma banda duk waɗannan amfanin na kan nasa yana taimakawa sosai wajen tsaftace shi kansa cikin jikin daga ƙwayoyin cututtuka ƙanana da kuma wasu ma daga cikin manyan cututtuka. Yanzu misali idan mutum lokacin zafi idan mutum ya sha ruwa, za ga cewa saboda yanayin temperature din, ya za mu kiran temperature da kamar zafin jiki, kamar zafin jikin, to maimakon ya daga, to wannan zafin jikin wannan ruwan shi kuma yana taimakawa sai isa jikin ya sanyi. To ta yadda yake sa jikin daga ciki ya sanyi sai kuma ya fitar da ruwan wannan zafin jikin. To wannan ruwan da yake fitowa shine gumi, wanda kuma yana fitowa da wasu sinadarai irin na sodium, da shi ne yanzu ka ɗanɗana haka za ka ɗan ji gishiri haka, gumin naka yana da wani ɗanɗano haka na gishiri. To kuma da taimakon koda da shauran halittu da suke cikin jiki, sai ya sanyaya jiki sai ya fitar da wannan gumin.
to wannan shine abin da ruwa yake taimakawa lokacin da in kai gumi ba wani abu ne yake faruwa, jikinka ne mai yake yin sanyi daga ciki, zafin jikin kuma ina fita. To wani zafin jikin da yake fita shine wannan ruwan da yake fitarwa ta cikin kofofin gashinka wanda yake zama gumi din. To yanzu ma Naziru ta bangaren jini fa, kaga kamar za ga shi ma jinin ya kamar da ruwa a cikin sa, tunda kamar dai ruwa ne shi ba. Ai ji ba ma wai kamar da ruwa bane ba ma a jikin sa, ai kusan a kaso kusan 90 na cikin ruwa ne, saboda idan ka dauke su a makwayoyin halitta irin na platelets na red blood cells ina duka da taimakon ruwan. Abin da muke magana fa kullun shi ruwan nan mutane mun kasa mu fahimta ma yanda ya kamata mu fahimci shi ruwan nan fa yana dauke da iskar oxygen ne da kuma hydrogen. To iskar oxygen din nan fa tana da matukar muhimmanci sosai da sosai, saboda gabaki ɗaya idan babu iskar oxygen mutum zai iya mutuwa ne in ya dauki wani dan lokaci. Saboda me? Saboda ita ke daukar jinin a ta kai shi duk inda ya kamata ya kewaya. To me ce ta iskar oxygen ta yana muke samun ta? Banda wacce muke saka to kuma ta cikin ruwan, kuma wannan ruwan na cikin jini shi ma yana dauke da wannan iskar oxygen din, shine wanda yake daukar jinin ya kewaya da shi ya kai shi cikin zuciya, daga zuciya a sarrafa shi a kai shi duk inda za a kai shi, wanda idan ba ruwa bane wannan abin zai yi mutukar wahala wajen inda za a dinga aika waɗannan sakon zai zama mana yana da mutukar wahala. To da taimakon ruwan, tunda ruwa ne, to da haka yake kai wannan sakon ko ina da ina. To shi ma jinin ka dauke yana daga cikin percentage din ruwa da muke magana, ruwa ina da yawa a cikin jikin mutum, shi kansa jinin shi ma ruwa ne. To kamar yanzu wace shawara zaka ba masu kallon mu game da yadda za su dinga amfani da ruwan? Da dai kai magana ka ce akalla rabin lita ɗaya kenan ka ce. Shi ne akwai wani rule da ake kiran shi 8x8. Wata doka. Waye na shishan ruwan ba, kamar wannan ka sha so 8, wannan guda ɗaya ka sha guda 8 a rana ɗaya. Maybe za ka iya rabawa, tunda so nawa muke cin abinci, muna cin abinci kamar so 3, wasu kuma so 2 suke ci. Misali idan kafin ka ci abinci da minti 30 ka sha, bayan ka ci abinci ka sha, idan ka tashi da safe kafin ka ci komai ka sha, in ka kirga ka ga nawa kenan, ka sha guda 3 kenan. Da rana kafin ka ci abinci da minti 30 ka sha, nawa kenan? 4 kenan. Bacin ka ci abinci ka sha 5 kenan. Da daddare kafin ka ci abinci ka sha 6, bayan ka ci abinci kamar da minti 10 ko minti 30 din ka sha 7 kenan. Kafin ku kwanta bacci ka sha guda 1, 8 kenan. Kaga shine rules din da muke magana 8x8. 8 so 8 ai 64 kenan ko? To abin da muke magana ai ba 8 so 8 ana magana 64 kenan. To amma abin da muke magana yanzu wannan kaga I is 250 meals ko? To 250 meals din nan in ka hada guda 4 shi zai baka nawa? 1 liter kenan ko? Sai ka hada guda 8 shine zai baka 2 liter, wanda ya kamata shine recommended daily intake na ruwanka. Mutum da akalla dai a rana dai ya samu lita 2 ta shiga jikinka. Lita 2 ta shiga jikinka shine akalla, amma akwai wanda za su iya shan abin da ya fi haka, ba laifi bane idan ka sha ruwa wanda ya wuce lita 2 a cikin jikinka, saboda su wasu ma a matafiyar su ko wasu masanan ma suna magana cewa shi ruwan nan ba shi da ka'idar shan sama. Ya kamata mutum kodayaushe da yin kokari yana shan ruwa sosai, saboda idan jikinka yayi zafi zai yi sanyi, kuma zai taimaka maka abubuwa da yawa na rayuwarka, inda kuma zai taimaka maka wajen kuzari da kwakwalwarka za ta yi aiki, so hatta wajen ganinka da komai da ka sani. Shi kansa ido a cikin ruwa yake, in ka kalle shi yanda yanayinsa yake, shi ma mai a ciki, har ma ba yake cewa mai a ido in ban da ruwa. To kaga shi ma ruwan ne, na haka ruwan nan yana da matukar muhimmanci a rayuwar mu ko da shi. Kusan dai kana ba wa mutane shawara cewa ko da yaushe dai ko ya kaji dai kana jin kishin nan dai a samu dai a sha ruwa. Misali kamar mu da muke a nan a Kano, a garuruwan dai masu zafi, garuruwa da suke da zafi, ya kamata ruwan nan ba kawai shan ruwan ba, a dinga kula da tsaftar ruwa. Idan mutum ya ga cewa ba zai iya siyan ruwan roba ba, zai samu ya tafasa ruwansa. Idan ya tafasa, idan ya huce a wajen da yake mai kyau. Kullum muna magana tsafta guda biyu, da tsaftar muhalli da tsaftar jiki da kuma tsaftar kayan abin da za a amfani da su. Idan ruwan nan ya huce, ka mai da shi cikin roba mai kyau, ka mayar ka rufe. In ma kana da ikon sa a fridge ka sa, in baka da ikon sa a abin da zai sanya shi ka ajiye shi a inda ya kamata. Shine abin da ya kamata ko da yaushe mu dinga kula da shi. Tsaftar nan tana da matukar muhimmanci.
to ma Naziru mun gode da wannan bayani da kai mana akan ruwa yau. Sai kuma a ƙarshe ina son na ƙara wasu 'yan tambayoyi a gurguje. Kamar yanayi na zafi na lokacin zafi haka, kaga wannan babu ƙa'idan shan ruwa kenan. Kuma lokacin sanyi zaka ga mutane kuma ba sa son shan ruwan, ba a samu. To kaga kamar yadda kai bayanin na lura cewa lokacin sanyi jikin mutum yayi sanyi kenan. Jikinsa yayi sanyi. sanyi. Duk inda kake samun kanka a cikin sanyi shan ruwan ba zai zama da yawa. Ba zai zama da yawa ba saboda lokacin zafi. Saboda babu shi na'urar da jikin mutum zafin yana yin karanci, sanyi jikin mutum yake. To lokacin kuma da jikinka idan yayi zafi ne shi kuma yana fitar da ruwan da yake cikin jikinka. To kaga dokar da takwas dai babu ita. Kana buƙatar a wannan lokacin babu dokar ba wannan dokar. Dole zaka kokari ka dinga mai da ruwan da yake cikin jikinka. Dan wasu ma za ga suna magana namiji yana shan kamar lita 3.7 kusan galan guda kenan, mata kuma suna shan kamar lita 2.7 inda su yawanci zaka ji wasu kuma a irin su kuma nasu binciken. Amma dai wanda ya fi sayi yin bincike shine wannan wanda suke magana 8 dinnan na shi lita 2 dinnan na ruwa a kusan kodayaushe. Wanda zai wata tambaya ce nake son ƙara yi maka. Kamar yanzu kaga shi ruwa ga mutanen da suke gurin da ba su da tsafta ko kuma wanda ba su san yadda ma za su tsaftace ruwansu ba, akwai wasu cututtuka da mutum yakan iya samu ya sha ta cikin wannan ruwa. Su kuma wani irin cututtuka ne, kuma kamar ta yaya za ka ɗan ba da shawara wajen maganin wannan cututtuka ko kuma karewa daga kamuwa da wannan cututtukan? To magana ruwa dai mara tsafta yawanci idan mutum suna amfani da shi, abu na farko abin da zai fara ja maka shine zai fara ja maka ɓacewa ciki, mutum zai tsinke da gudawa ko irin ciwo na kwalara haka. Saboda ita ƙwayar cutar kwalara din nan an santa a cikin a cikin abu da yake da kazanta yawanci ake samunta, da haka ana samunta a cikin ruwa. Da haka mutane ya kamata su kiyaye. Kuma ita wani cuta ce wacce idan mutum ya awa 24 ba tare da ya je ya ga likita ba, a wannan lokacin komai zai iya faruwa, zai iya rasa ransa ma. Awa 24 idan mutum yana kwalara gaskiya to sai dai mu ce Allah ji kanshi, da wahala ka ga mutum ya tashi inda ya awa 24 din cikakkiya yana. Banda wannan kuma kama a wurare na ƙauyuka akwai kamar irin su cutar kurkunu. Banda wannan kuma akwai wani abu da ake kiran shi mouth ulcer, irin kamar mashashara haka ta baki. To duk irin waɗannan yana janyowa. Kamar su tsargiya ba? Su tsargiya duka yana kawowa ga ruwa wanda yake mara kyau. Da haka yadda kuma ya kamata mutane su tsaftace ruwan, ɗazuna fara yin bayani a kai da ke cewa kamata in suka samu ruwan a ɗora shi a kan wuta, a tabbatar abin da za a ɗora shi a kai ɗin mai kyau ne, tukunyar tana da kyau, sannan a dafa shi sosai da sosai, a tafasa shi. Idan aka tafasa shi sannan a kai shi waje inda yake babu ƙura babu wannan, a bar shi ya huce. Idan ya huce a zuba shi abin da za a zuba shi, a mayar a kulle. Duk sanda za a amfani da shi a dinga tsiyaya ana amfani da shi ana sha. Wannan shine ga wanda kuma suke da iko ga shi nan dai su wani an tsaftace musu ma ruwan ma kawai kuɗi za su bayar su ɗauka su siya su yi amfani da shi. Wannan shine abin da yake abu. Kuma su kallon mu lokaci ya yi halinsa, anan za mu ka kawo ƙarshen wannan shiri na abincin mu maganin mu. Sai kuma wani satin in Allah ya kai mu. Ma Naziru mun gode da wannan bayani da kai masu kallon mu a cikin wannan shiri na abincin maganin mu, wanda kuma Allah ya kai mu wani satin da hali to za mu iya ƙara gayyato ka domin mu ƙara ɗauko wani kayan abincin da za ka yi mana bayani da shi ko abin da muke amfani da shi. Ma Naziru mun gode.